HBC. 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 Gabatar muku da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tada. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi kuma ina ƙara godiya ga Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan lokaci domin ci gaba da bada gudunmawa game da cututtuka waɗanda suke addabar al'ummar musulmi a wannan lokaci. To alhamdulillah mun yi program sosai kuma mun bada fatawoyi akan cututtuka da dama waɗanda suke addabar al'ummar musulmi kuma suka zama ruwan darama a duniya gabaki ɗaya, wanda mun tattauna akan cuta kamar na ɓangaren abin da ake kira da maradar sukar, wato diabetes, wanda mun tattauna akan type 1, type 2 da kuma type 3, wato IDDM da NIDDM da kuma GDM, gestational na masu ciki. Sannan mun yi magana akan iltihabul qalbi na ɓangaren cardiovascular da ɓangaren nephritis, iltihabul qalbi da kuma ɓangaren hepatitis na ɓangaren ciwon hanta, hepatitis type 1, type 2, type 3 shi ne hepatitis A, B, C. So baya ga waɗannan cutuka da muka yi program a kai kuma muka ba da fatawa a kai, yanzu za mu tsallaka kan wasu abubuwa da ake kira da ƙoramin da Ubangiji sai ya sanya a jikin mutum, wanda ake kira da ilimin Abdussamad, wato ilimin sanin ruwaye na jikin mutum, wanda ake kira da endocrinology, wanda Ubangiji ya sanya ruwaye masu matuƙar amfani a cikin sassan jikin mutum kamar cikin ƙwaƙwalwa da maƙogwaro da ƙirjin mutum da saman ƙoda da cikin testicles a yan marina da kuma abin da shafi ɓangaren cikin ovaries gland na ɓangaren ‘ya’ya mata kenan. To alhamdulillah za mu ɗauki wani ruwa wanda yake cikin wata ƙorama da ake kira da pituitary gland, wato ƙuddatun nakamiya. Wannan ƙorama ta ruwa tana nan a cikin ƙwaƙwalwar mutum, wadda tana nan a tsakiyar ƙwaƙwalwa, wadda take samar da ruwaye aƙalla ruwaye guda tara. Wadda na farko akwai ruwan da muke kira da adrenocorticotropic, tana samar da luteinizing hormone kuma tana samar da follicle stimulating hormone, sannan kuma tana samar da oxytocin hormone, tana samar da prolactin hormone, tana samar da melanocyte hormone, tana samar da vasopressin hormone, tana samar da thyroid stimulating hormone, tana samar da growth hormone. Waɗannan shi ne adadin ruwaye wanda wannan pituitary gland take samuwa, wanda kuma idan babu su jikin mutum ba zai iya rayuwa ba, sai dai maya mutu. Idan kuma ɗaya daga ciki ma ya samu matsala, to rayuwarka ba za ta inganta ba, kuma ba za ta tafi yadda ya kamata irin ta sauran mutane da take kamata ba. To idan muka ɗauki ruwa na farko wanda Ubangiji ya sanya a cikin wannan ƙorama, wanda ake kiransa da adrenocorticotropic, menene amfanin wannan ruwa a jikin mutum? Ubangiji ya sanya wannan ruwa domin ya ba wa mutum kariya ga gurin munanan cututtuka wanda suke ba wa jikin mutum hatsari, irin na ɓangaren carcinogen, ɓangaren cutukan viruses, ɓangaren cutukan irin su ɓangaren su fungi. Wannan ruwa yana fitowa daga cikin wannan guri da ake kira da pituitary gland ya tafi zuwa saman ƙoda,
cikin wani guri da ake kira da guddatul kazari wato adrenal gland a turanci da zarar ya shiga cikin wannan korama ta saman koda zai koma kaman wasu kunami kuma tsaku zai fara dukan glands din shi kuma glands din shine zai fara fito da wani ruwa da ake kira da hydrocortisone wannan hydrocortisone din shine yake fitowa yake bujira zuwa jikin mutum domin ya tafi ya ringa bin blood stream yana shiga sassan jikin mutum cells tissues dukkan wani organs yana bada kulawa yana kuma kone cututtuka ga jikin mutum ga baki daya sannan kuma yana kara taimakawa ruwayen kwayayen halitta wanda suke suma bujirowa daga cikin wannan pituitary gland din sako zuwa saman koda wanda ake kiran su da luteinizing hormone da kuma follicle stimulating hormone wato alharmonal drip wa alharmonal lutein a larabci to baya ga wannan ruwa akwai ruwa na biyu wanda ake kira da melanocyte hormone wanda ake kiran shi a larabci alharmonal sibga wannan ruwa na alharmonal sibga Ubangiji ya sanya shi a jikin mutum ne domin ya gabatar da wasu ayyuka kamar haka. Na farko dai wannan ruwa na alharunan sibga wato melanocyte Ubangiji ya sanya shi ne a jikin mutum domin samar da nau'in halitta wanda ya ga dama. Na farko idan Ubangiji ya ne ya samar da halittar bakin mutum to wannan ruwan shi yake sarrafuwa a jikin uwa har ya hadu da wannan jaririn Ubangiji ya halitta mutum baki ko kuma ya halitta shi fari to irin wannan ruwa launukan su shine suke kasancewa a jikin mutum kuma suke iya kasancewa a jikin dabbobi idan muka ce dabbobi misali in ka dauki kaman mage zaga kallolin jikinta kala biyu ne abinda ake kira da reptiles in ka dauki kalar jikin maciji ma za ka ga wannan kalar in ka dauki wani sa'in doki za ka same shi fari da baki haka wani sa'in ma akuya da bangaren shi a bangaren su saniya ga baki daya to wannan ruwa duka aikin wannan ruwa ne Ubangiji ya wakilta shi ne ya ringa yin wannan abu idan ka ba abin damuwa bane to baya ga wannan ruwa na alharmonal sibga akwai ruwa wanda yake mai matukar muhimmanci wanda ake kira da alharmonal na sadahi wato prolactin hormone a turanci wannan ruwa yana bujirowa daga wannan daki na pituitary gland ya sauko zuwa cikin mahaifar ya mace lokacin da aka ce mace ta samu juna biyu Ubangiji yana bujiro da wannan ruwa ya fito daga cikin pituitary gland din sannan ya wuce zuwa cikin mahaifa ya shayar da ita sannan ya wuce zuwa cikin guddatus sadai wato mammary gland idan ya shiga cikin wannan korama to yana zuwa yana taccakar cells din da suke da alhakin samar da ruwan mama ya ringa gaya musu cewa to ku tashi Ubangiji zai yi halitta to a wani lokacin za su tashi daga baccin da suke sai su fara samar da ruwan mama to shine lokaci guda mace za ta tinci kanta ba da ruwan mama amma sakamakon samun ciki sai ya kasance kuma ta samu ruwan mama sannan akwai dan uwansa wanda muke kira da oxytocin hormone wannan oxytocin hormone Ubangiji ya sanya shi a jikin mace domin samar da abubuwa guda uku na farko wannan ruwan shi yake samar da kauna tsakanin da ko ya zuwa ga mahaifiyarsa mahaifiya wato mahaifiya tana son danta aka kuma danta yana son ta sannan abu na biyu shine yake samarwa da jariri mai ko rashin isar wannan ruwa
a jikin maman mace shine ainihin tsumburewar yaro saboda yaro baya samun maiƙon da yake cikin nono yadda ya kamata. Sannan abu na uku shine abin da yake samar da sigina a jikin mace tsakanin ɗa da uwarsa. Ma'ana idan aka ɗauka cewa lokacin da mace ta kwantar da jaririnta a cikin ɗaki ta fita waje ta je tana yin wanki, yaron nan kuma ya tashi yana kuka ko yana jin yunwa, to mamanta ne zai fara ɗiga. To wannan ɗigar da mamanta zai fara yi shi ne yake nuna cewa fa to yaron nan yana jin yunwa, ko da ku a ce wallahi a makota yake mamanta zai ringa ɗiga saboda hikima irin ta Ubangiji. To ina ganin wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi game ga waɗannan ruwaye guda huɗu masu matuƙar muhimmanci, wanda kuma ya kamata ce ɗan adam ya tsaya ya ƙara gode wa Ubangiji da irin hikima da kuma baiwa da kuma irin tsarin yadda Ubangiji yake gudanar da al'amurinsa ga ɗan adam, ya gode masa, ya masa biyayya, kuma ya bi shi akan turbar da annabi ya zo da ita. Wannan shine bayanin da za mu iya ɗan taɓawa game da wannan ruwaye insha Allahu. Don haka ga dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani ko tambayoyi da neman fa'ida, to ya iya tuntuɓar mu a number waya kamar haka 080-9051-3512. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru, yi subscribe domin samun sabbin bidiyon.